Yalla da wannan haba. Kai ranar da muka je wurin budurwa ka ba wani ka. Kaka da. Ai kai bari ka jin gama yarinyar nan ba irin kalar taka ba. Ba komai. In ma zinariya ce zan gani ai. Menene? Ai bari ka je. In ma zinariya ce zan gani. Yarinyar nan asali original soyayya take mu. Original? To shikenan zan mu. A kai na ma tace tana. Za mu gani kaka da. Tana rasa rayuwarta. A kanka. Ba komai. Bari ka jin gama. Ta ce don ubanka. Daga kakka zuwa kofar gidansu. Matsiyaci. Ka zuwa kofar gidansu. Ni? Kai. To ina ga wancan gidan ne. Ba nan bane gaskiya. Ba nan bane to.